abin da ya kawo sai an bi shi a duk wanda ya gaskiya sunan da gaskiya, wanda ya kuskure sunan shi kuskure. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Wallahi ƴan uwana matasa naga kuna magana akan mun ga an gani an gode ko? Lalle kai haka nan ne. A dole ku ce an gani kun gode. Ku dole ku yi godiya. Tunda duk wanda ya kasance uban shi ko yayan shi ko wani dan uwan shi ko abokin shi ya samu dama ya ɗebo ya ci ko hannuwan shi ya zo ya san maka. Dole ka ce an gani ka gode, dole ka gode mana. Don ba kai godiya ba mi za ka yi, haka nan ne ai, ku ba za ku yi butulci ba ai. Amma mu da ba mu sa ana yi ba, kun ba mu gani ba, dan ba za mu taɓa gani ba, dan ba mu ga sharri ba mu ɓoye, ko mu shiru akan dukan sharrin da kuke aikata. Waye bai san ku ba? Ai ko ɗan tarayya wanda yake ainihin ɗan tarayya wallahi a Nijar ya san 'yan tarayya ɓarayi ne. Wallahi ko waye kai, ko ubanka ne ɗan tarayya, in dai har yana da mukami na wani director ɗaya kenan, ko minister, ko kuma yana mataimakin karamin minista ko wani makami a cikin gwamnati, wallahi tallahi kai ka san ubanka barawo ne. Tunda ka san albashin babanka nawa ne, motar da babanka yake hawa nawa za ta, shekara nawa zai yana aiki kafin ya same ta, shekara nawa zai yana aikin gwamnati kafin ya sai wannan motar. Abincin da kuke ci a gidanku, ka je ka lissafa ka yi kisasi nawa ne babanka yake kashewa a wata, wace irin ɓanna gidajen da ubannanku suke ginawa albashinsu ne. Waye bai san ni ba? Ai ko waye ko kai waye in dai ubanka yana cikin tarayya yana rike da mukami, wallahi a cikin tarayya kai ka san ubanka barawo ne. Dama abin da kuke so mu faɗa kenan ko? To lokaci yayi da zamu faɗa, ku kuke taɓo mu kun ba za mu fashin faɗi ba. Haka ne kuke so. Duk abin da ɗan tarayya ya aza in dai ya zo ya aza ɗan bulo na aiki ko, wallahi in na miliyan 10 ne ya kamata shi ko, to za su kai shi miliyan 200 ko 300. An yi an gani? To aje tun daga Zandar ka faro mana. Ku je ku ga Zandar sabuwa yau, duk kwaltar da an kai cikin Zandar wace ce a tsaye kawarta. Aje a duba a gani, dukkanin su sun zama ramu. Kasuwannin da kuka gina kun kawo ƴan iska a cikin kasuwannin kunsa, su suke dirijan kasuwannin, su hana ma bayan Allah da ya kamata su yi kasuwanci wanda shekaru da shekaru suna cikin tsohuwar kasuwa, an zo an rusa da Tawa da Maradi da Zandar, duk mutane suna kuka da ku. Amma wai kai kana da bakin da zaka fito wai kai dan gazawa ko? Mun sako me talauci ne wallahi. Abin da aka sata aka baka ka cagi. Yanzu matsala ta fara samuwa, yanzu kaga babu abun, yanzu bari ka hito da politik din ka dinga yabon masu gidajen ka dan a riga san maka. Wallahi mun san bara ka fito. Dan shi ku daina takura kanku da su waɗannan. Wallahi mabarata ne. Kawai bara suka fito. Ita ta fito da shi yanzu ya ga babu mafita, kayan da yake sawa yau da gobe ba zan Rose ta kare ta mutu, an fare mata guga nawa, an yi guga nawa, an yi wanki nawa ta mace. Yanzu babu mafita, shi yasa aka fito wannan maula, sabuwar maula ce wannan. Ku fahimta fa. Mu ba za ku gaya mana ba, mu muka ce za mu gaya maka sharrin tarayya ko, wallahi tallahi za ka iya faɗin alherin tarayya a rana ɗaya. Amma a Nijar wallahi aka ce ɗan Nijar ya zauna fara zana maka ko, wallahi shekaru na za yi ana faɗin sharrin da kuka aikata a cikin Nijar. Mu ɗauke ka mu tayi, akwai hanya da ake na ana yi ba ƙare aikin ta ba, ina gani a nan cikin a ƙasar Arewa a Dogon Dutse. Daga Dogon Dutse zuwa Bagaruwa kilo 150, abinda an ka damɓara ma wannan hanyar miliyar 78. Kowa ya ji mu injiniyoyi sun gaya muna 'yan kilomitar na kwalta baya wuce dai 100 miliyan. To ka je ka lissafa kuɗi. Wai cikin an ba kamfani da riba shi da komi baya wuce dai 100 miliyan. Su wasan 18 miliyar an ka zuba mu wannan hanyar. Kuma kwaltar tana nan tana cirewa. Dan shi ma muna kira ga CNSP su binciki wannan aikin kafin a wuce. Tunda kwalta ce an kai ta zube, aka zuba mai aka shafa kawai. Aka barbada tsakuwa. A yanzu kwaltar tana nan ga cirewa. Wuri ta yi ramu. Tun ba su tashi ba suka bar aikin. Wannan shine aiki. Mai gidan naku ma ba zum da ya zo ya wuce, da ya zo shi da kanshi ya tabbatar da an tafka zalunci a wannan wuri. Da kansa yake faɗa. Ci wannan kwalta an tafka zalunci a ciki, kuɗin da aka sa yayi yawa. Ya wuce hankali ba yawa ba. Ci gaba da taɓa mu, ka ci gaba da taɓa mu, muna nan ajiye da abubuwan gumaguman da za mu dinga maida muku.